ni ta kauce ya ba zan gode wa Allah ba. Ta ya zan dai na ƙaunarki tun da dai ban da tamkarki, zuciyata ta zamo taki a ƙauna ke nake duba. Me kyan hali da kyan sura zaman mu da ke na tsara, ni ne wata ke zara hasken mu ba zai busashe ba. Ni ne majanun ke ce Laila, jirgin ƙaunar miya shilla, cikin gari ana shela ba a samu kamar yabo ba. Soyayya ce gidan mulki, san so na shigo fadarki, kulawa duk ba zan baki, ba zan so ki kuka ba. Ni za na zamo miji gunki, na gore damuwar ranki, komai wahala a ƙaunarki ba zan gaza hidima ba. Nai alkawari a soyayya ba za yi ba jayayya, mai haka din a soyayya ba zai taɓa tozarta ba. A so in dai da amana sirrin juna za nuna, wuya daɗi za zauna ba za a ji kan juna ba. A duniya samun abin da kake so shi ne riba, bai so ya kai so ba za a ki bayyana sirri ba. Ina da abar so na gare ta ba zan gasa komai ba, soyayyar gaskiya wanda ke yi ba za ya koka ba. Ko zan mutuni a ƙaunarki zan jajirce na same ki, ni dai na ce ina son ki ba zan taɓa janyewa ba. Akan ki fa zan ta yin fama domin komai nake nema, a soyayya ina fama ba zai wuce auren ki ba. Zan so ki faɗa da bakin ki ce ni za na aure ki, hakan zai sani mai shauki ba zan taɓa daina murna ba. Tabbas kin san ina son ki, ni ne zan share kukanki, na zan uba ga 'ya'yanki, a ce umma na zamo baba. Ina son ki, ina son ki, har abada ina son ki, ina son ki Walida. Mix Upon That Productions.